inda muke gabatar da ole na nasarorin da Allah ya bamu a cikin wannan lokaci, musamman cikin wannan wata na Oktoba, karkashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Rundunar ta yi nasara ranar 11 ga watan Oktoba da misalin karfe 1 tsakar dare bature ce da safe. Masu kai tsaye barayin daji dauke da muggan makamai sun shiga wani gari da ake ce masa Sabon Tsara a karamar hukumar Matazu. Kai tsaye kuma daga headquarter harbe suka kora dabbobi bayan Allah mutanen gari wanda gabatar da dandanan Allah ya sa muka samu rahoto masu laifi daban-daban a cikin su hadda kuma aka nemi hakan kai da goyon bayan abokan aiki sojoji da masu taimaka musu da kuma shahararrun barayi kuma muka fafata da su kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe da yawa daga cikin waɗannan barayi a wannan artabu da muka yi fashi da makami muka kwato dabbobin da waɗannan barayi suka sace. Sai ku biyo mu kai tsaye. Wannan ya faru ranar 11 satin da ya wuce kenan. Sannan mun yi nasara ranar 6 ga wata da misalin karfe 11 na safe mun kama wani Alhaji Arfat Lawal dan shekara 50 wanda yake ƙauyen dan jibga da ke karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Mun kama shi da waɗannan kayayyaki da kuke gani, banda waɗannan magunguna, generators ga su nan guda 4 da kuma tankuna na generators guda 6, shaƙe da man fetur wanda zai ɗauka ya kai wa 'yan uwansa 'yan ta'adda a cikin daji. Dubinsa ta cika kuma Allah ya sa mun kama shi. Sannan akwai wani shi ma wanda yake Bello Salisu ɗan shekara 30, shi ma 'yan sandanmu da suke gudanar da sintiri akan wannan hanya sun kama shi da wani galan maƙe da man fetur, shi ma zai ɗauka ya cikin daji da shi. Suna na a hannunmu kuma za ku yi hira da su domin ku ji dalilin da ya sa. Ina shi Alhaji Arfa, zo mana Alhaji Arfa. Sannu ko? Ya sunanka? Alhaji Alfa Lawal. Alhaji Alfa Lawal. Shekara ka nawa? Shekara ta. A ina kake da zama? A dan jibga. Dan jibga ina take? Dan jibga tsakanin gudan. Me ya faru? Abin da ke faruwa ranar Laraba. Na zo na yan kara. Na zo zan sayi mai. Shi ne wa'annan masu janareta sai suka bani sako. Masu kallo kada ku shafa'a, kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a headquarter rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Ta koma ni kuma ni ne na uku, ɗaya kuma na same shi na yankara. Shi ne da na zo na yankara sai na sayi wannan mai a wajen wa'annan janareta din. Wannan sai a janareta sai na zuba kuma a mota. Kuma ka zuba a emtin tankuna har guda 6. Za ka kai ina Zamfara? Tauran kai tsaye inda zan kai su dan jibga zan kai su, saboda waɗannan masu janareta. Waɗannan masu janareta. Ka taho tun daga Zamfara ka zo nan ka sai fetur dan ka ɗauka ka kai daji. Yanayin man wanda na ɗauka ran kai tsaye. Ka san cewa laifi ne? Ka san cewa an sa doka? Hakika na sani. To me yasa ka karya? Tauran kai tsaye haka Allah hukunci. A'a, kai dai ka ga dama, kar ka ɗora wa Allah. Bayan da za ka yi ka ɗabi generators guda 4 waɗannan manya-manyan ka shaƙe su da mai, ka ɗabi tankuna guda 6 kai ɗaya, ka taso tun daga Zamfara. Ya ilahu, ina ya kuke so mai da ranmu ne? Muna ta ƙoƙari duk yadda za a yi a samu a shawo kan wannan matsala, amma ku da kuke tare da mu, kai ba ɓarawon daji ba amma ka fi ɓarawon daji illa. To ranka ɗaya, ni ba abin da zan ce, wannan al'amari haka Allah ya so a yi, haka Allah ya kaddare ni, saboda kamun haka ya kasance na samu kwana 33. Wallahi ni mutumin dan jibga ne, ina zuwa Zamfara in je in dauko kwantilera. Mazu kallo kada ya kushe fa, kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a headquarter rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina. Man da ke garinmu sun kare ne. Duka Zamfara? A'a, ba wai duka Zamfara ba, dan jibga dai muna da gidan mai. To mun gode. To zai ka zauna. Sannan mun kama wani
ranar 7 ga wata Oktoba mai suna Benjamin Andy ɗan shekara 50 wanda yake zaune a famfon Mamuda a kankara, da kuma an kama shi da katan-katan na giya da kayan barasa wanda yake ɗauka yake kai wa 'yan ta'adda suke sha suke buguwa, har ma da muggan ƙwayoyi ga su a nan. Da wani Nafi'u Sa'adu ɗan shekara 60 da ke zaune a unguwar Nasarawa da ke kankara, shi ma an kama shi da wannan wiwi da kuke gani ta a nan. Sannan an kama Abdulkadir Yahaya ɗan shekara 35, shi ma ɗauke da muggan ƙwayoyi su uku. Kuna ina? ku zo nan Andy. Andy, kana jin Hausa ko? Just go front. Okay. Kanan yi gaba. Ya sunanka? Mr. Benjamin Andy. Mr. Benjamin Andy. Shekara ka nawa? 50 years. 50 years. Kana zama a ina ne? Kankara local government. A ina a kankara? Bakin number 9 bakin kasuwa. Bakin kasuwa. To 'yan sanda suna zargin sun kama ka da waɗannan katan ɗin giya da sanan naka ne? Na wanda mu iya kamar mu hau Igbo da ke kankara mu muke amfani da shi. Kar ka kawo mana zancen kabilanci a nan. No, it's not back up. Ina zuwa mana. Ba ruwan ɗan sanda da kabila. Kuma laifi kana ji? Yeah. Bai ware Bahaushe ba, bai ware Bafulatani ba, bai ware Inyamuri ba, saboda haka kaka kawo mana magana. An kama ka da katan-katan ɗin giya da ƙwayoyi kana sayowa da 'yan ta'adda, abinda ake zargin ka da shi kenan. Ka yi magana. Ni dai a kankara ni dai kowa sun cewa for more than 6 months na da na ji na rike mamana ba na nan. Na dawo kuma na yi wajen 4 months yanzu a kankara. Wannan abin da aka kama ni da shi. Ko yawanci mu muka amfani da shi. Ko so? Our tribes. Kuku nawa ne? We have been even my kankara kuku nawa ne? Ai kuna da kungiya. We are mostly our tribes. Kuku nawa ne? Kun kai kuku 10? More than. Kuku nawa? Mun kai at least 40 something. 40 something. Duk wannan ku za ku shanye duka. To ka san cewa laifi ne sai da mugayen kwayoyi? Me yasa kake sai da illicit drugs? Illicit drugs, this one kamar mu a nan a kankara. In kamar cikin kasuwa nan Talatan da kasuwa da yake ci. Muka je kasuwa ba wani abin da ga mutane suka tambaye mu iyaka wanda mu za mu iya mu sayar da. Shine suka tambaye mu. Kake sai da tramol da su da yaga fa? Wanda in ka duba ba cikin kasuwan kankara muke sayan shi. Su ma inyamurai a kankara suna shan tramol? Wanda ai wanda muke zama da su ne. Hausawa? To me yasa baka sayarwa da yan uwanka inyamurai ba? Su ma wani ya depend abin da yake. Su ba sa sha sai dai su sha giya, mu ku sayar mana da kwaya mu hauka ce? Tambayar ka nake ka an samu. Sorry, kai mutumin ina ne? I'm from Enugu State. Kana sayar da wannan kwayar a Enugu State? Akwai wurin da ake sayarwa. Me yasa baka sayar a can ba? Sai ku zo nan kuna haukatar mana da yara. Wai kana da masaniya an kuma doka a jihar Katsina ta sai da irin waɗannan abubuwa? Ban da shi gaskiya. Amma saboda na je hutu a can hutu a nike sayan shi a Victory Hotel. Wurin wa kake saya? A Victory Hotel. A wurin waye? Sunan wurin da Victory Hotel. Waye yake sayan ma? Hotel ai wuri ne, gini ne. Akwai mutum a ciki, waye ne? Gaskiya ba su ba ne abu, amma duk abu da muke bukata suna da shi a can cikin Victory Hotel din. Abubuwan da muke so da can. To yanzu kai yanzu wannan abin da kake siyarwa baka regretting, baka nadama? I'm regretting now that because nobody has ever questioned me about that. Kai karamin yaro ne, shekara ka nawa? I'm 50 years old. 50, baka san dokar kasa ba? So even there at the Funtua, we normally stay outside and take it before we buy it and come back to our shops. You take Ramon? You take Ramon? Shekara ka nawa Funtua? To a ni ba Funtua nake fast, kankara nake. Kankara shekara ka nawa a can? 32. Kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye.
Ku mai gida ko funtuwan da muke zuwa ka gani can head. Kankaran ba ta magana ko ba kankara. Okay. Kankara ba ka san ba jiha Katsina bace? Jiha Katsina ce. Madalla kuma jiha baki daya ka ce an kafa doka sai da waɗannan abubuwa kuma ka ce baka sani ba kuma ka ce shekarar ka 30 a wurin. Me kake nufi a wurin? Wannan magana ta ka me take nufi? Nake nufi to ba wanda ya taba question ɗina cewa wannan abin is against you. To mun gode, thank you, mun gode. Sai zo ya sunanka da tijo kalle ɗan jarida. Ya sunanka baba? Nafi'u Sa'adu. Shekarar ka nawa? Shekara ta 61. 61. To gashi 'yan sanda suna zargin sun kama ka da ƙwayoyi. Me za ka yi da su? Ka gani ba ni hudda da kwaya, ina dai da taba ne. Taba, ba ita bace wannan? To ai da ƙwayoyi. A'a, ni taba ce ta wurin ke. Ƙwayoyin nawa ne? Ƙwayoyin nawa ne? Ka yi bayani mana, wannan yaron? Tare kuke? To, me kake yi da tabar wiwi? Ina shan. A'a, duk wannan yawanta in ka shanye wannan a rana ɗaya ai ba za ka gani ba. Gaskiya ne yanke. Ka dai faɗi gaskiya. Gaskiya ne. Me kake yi da ita? Gaskiya. Muna samu ta mu sha mu ci abinci. A ci abinci, a sayar, a ɗan samu wani abu. Nawa kake sayarwa da kowanne kulli? Wani kulli ran kai ɗi naira 50, naira 32, naira 50. Da koma na, da koma gani. To daga, wanne ne na 50? Wannan ne na 50. A'a, wancan kama ya ɗan yawa. A'a, wannan ne babba. Ok, wannan ne ya fi yawa. Ko ka san da yake. Wanne ne 50? Wannan ne 50. Wancan fa? Wannan biyu naira 50. To. Ka ce shekara kana 61. Kana da yaya? Ina da yaya ran kai. Saboda Allah kana saida musu. Ran kai duk da dai tambayar kawai ne ba saboda Allah kana saida. A gaskiya ba zan saida musu ba duk da dai kanana ne. To, baba mun gode. Zai ka ajiye sha. Kai kuma fa? Ya sunanka? Sunana Abdulkadir. Ka buɗe baki ɗan yi gaba kaɗan. Abdulkadir wa? Abdulkadir ya. Shekara ka nawa? Shekara na 35. To, me yasa kuke wannan sana'a ta sai da ƙwayoyi? Bisa ina da ƴaƴa da mata ina ci da su. Da ƙwaya? Sai ka sai da ƙwaya ka je ka yi cefane a gidanka? Wannan haka yi. Ka haukatar da 'ya'yan bayan Allah da zumman cewa kai abinci kake nema? Babu gona a garinku, kai mutumin ina ne? Kankara duk noman da ake Katsina, kankara tana ɗaya daga cikin local government da suke da arziki na noma. Ai ina noma. Kuma kana sai da ƙwaya? Ina ina. Kai ɗan ƙwaya ne? Tambayar ka nake yi. Kana shan ƙwaya? Ina shan. Saboda an sami a shagon wannan mutum an na siya. Ka siya za ka tafi da ita kankara ka sayarwa da mutane? A yaran cikin kankara ne. Shi ne ai nace za ka tafi kai ma branch ɗinka ka sayar. Nawa kake sayarwa? Ɗauko mana. Matar shi na sha. Ana wannan wanda an kama na siya ne. Ka ga mana masu kallo su gani. Wannan me kake yi da shi? Ai ƙwayoyin sun ma naka ne. A da dai ana. A'a baba ba zai ma ƙarya ba. Wancan ƙwayoyin ya ce. Ai shagon da shaga mai ƙwayoyin cin shagon cin zai siya ne wasu da ta wani. To yanzu me zaka ce wa mutanen da suke sayarwa da suke shan ƙwaya? Kana ganin cewa abu ne mai kyau tsakani da Allah? Ba abu ne mai kyau. Ka san cewa illa wannan abun yana haukatar da mutum, yana lalata rayuwar ɗan adam. Bai san da yana kai wacce haka ba, amma na san cewa sai yana da. Mutum nawa ka gani waɗanda suke shan ƙwaya sun haukace? Wace ce wannan? Wannan Lara ne. Me ya Lara? Tramol. Wannan kuma fa? Taba. Me ya taba? Indian hand, wiwi. Wai gidanka suna sha? Iyalin kana sha? A ba ka samu tambaya ba mana. Iyalin kana sha? Ba su sha. Amma ni ina sha. Don't worry, we'll do it gradually. I don't want people to come back and say kada ku shafa kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a headquarter rundunar 'yan sanda gurin gabatar da masu laifi daban-daban. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bangaren comment
section. Yaron da kuke gani sunansa Yusuf Aminu, ka juya bayanka. Yana zaune a ƙauyen Tsamben ɗan Colombo da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Yana tare da ɓarayin daji. Kuma to kamar yadda na faɗa, yana tare da ɓarayin daji kuma sun sa shi a cikin wannan muguwar ta'ada ta fashin daji, sata da garkuwa da mutane da sata shanu. Kasan yaro baya ƙarya, ya yi bayani ya ce yana ƙarƙashin wani shugabansu wanda ake ce masa Maliki a cikin daji. Kuma ya yi magana kuma za ku ji daga bakinsa cewa har da hannunsa shi kansa ya kashe mutum 2 domin ya iya harbin bindiga. Kuma abin takeici, abin al'ajabi, barayi sun yi amfani tare da shi, an shiga garuruwa kamar irin su Malamawa, a nan ne ya ce ya kashe mutum 2, aka saci shanu. An je da shi wani ƙauye ɗan Colombo, ƙauyensu kenan ma, inda aka saci shanu 5, a ciki ya ce an ba shi naira 50,000. Duk zai mana bayani me yayi da kuɗin. Haka kukar Babangida ya ce nan ma an je da shi inda aka yi fashi, aka saci shanu a wurin. Kuma ya magana ya ce ya iya bindiga, ya iya amfani da ita. Ya sunanka? Na'am? Shekara ka nawa? To me ya faru, me aka ce ka yi? Ba abin da ka yi. An ce kuna tare da barayi a daji? Kai bayani mana musu. Su barayi daga garinku? To me kake musu a can? Kiwo. To an ce an je wurare da kai sata, da ina aka ji? Da ƙauyenku. A ƙauyenku an ce ka kashe mutum 2, haka ne? Shanu da aka kora an ce an baka 50,000 a ciki, haka ne? Me ka siya? To me kai da kuɗin, zubar da su kai? Wa ka bawa? Wa ka bawa? Maliki. Shi ka bawa ya ajiye maka? Shi ne shugaban ku? Yanzu ina yake? Wai kana da bindiga? Baka ita aka ta wace ce? Ta Maliki ce. To ya aka kai ka gudu? Ya aka ka fito daga daji? Laifi kai musu? Kai da kanka ka gudu? Da na ka je to da ka fito? Jibiya. To mutane suka ga ka dawo suka rike ka? Yan banga na Jibiya suka kama ka, suka kawo ka wurin 'yan sanda. Ya ce ma ya iya. Ka je ka zauna. Ba su kallo kada ku shafa kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a headquarter rundunar 'yan sanda jihar Katsina.
ina Hamza Isa zo da Allah. Hamza Isa da kuke gani shine wanda muka kama muke zargi an hada baki da shi, barayin daji sun zo sun sace baban shi ranar 8 ga watan Oktoba na wannan shekara da muke ciki, da misalin karfe 10 na safe. Yayan shi Buhari Isa ya zo ya kawo rahoto wurin 'yan sanda cewa yana zargin kanin shi Hamza Isa cewa da haɗin bakinsa a zuwa ƙauyensu wanda barayi suka zo suka yi rinjin goro da ke ƙaramar hukumar Matazu har suka sace babansu Alhaji Isa mai goro ɗan shekara 60. Lokacin da muke gudanar da bincike, Hamza Isa ya yi bayani, ya ce gaskiya ne, dama dai ba sa shiri da babansa kamar yadda shi yayansa ya faɗa, amma abin da ya faru akwai wani awali magaji ya je wurinsa neman taimako, kuma shi awali magaji ya ce masa karka damu, za ka samu kuɗi fiye da yadda ma kake tunani. Ya ce ta yaya? Ya ce ai za mu shirya yadda za a saci babanka a zo a biya kuɗi domin kai ma ka samu wani abu. Farko ma dai kamun ai komai ga naira 20,000 ka rike kuɗin kafin alƙalami. Ya karɓi 20,000, sannan aka yi masa alƙawari babansa in an biya kuɗin fansa za a bashi naira 200,000. To abin da ya bayani da bakinsa za ku ji, ya ce shi wannan awali magajin da wani yana nan mai suna Korabe baban gida, su suka zo suka same shi suka bashi wasu layu, domin ya gaya musu cewa lalle in baban suke so su sace to fa lalle ba za su iya shiga gidan ba saboda gidan a tsare yake. Suka bashi wannan layu suka ce ya haura katanga ya je can cikin gida ya samu wani wuri ya binne waɗannan layu, kuma ya karɓa ya je haka. Bayan kwana 2 ko 3 barayi suka zo suka sace baban shi. Lokacin da barayin nan suka je, shi akwai wata kanwarsu da ta zo ta faɗi musu, kuma da shi da yayyinsa suka biyo sawon waɗannan barayi, inda ya ce ya gane baban gida, kuma dama baban gida da shi da Alhaji Awwal su suka bara bashi wannan naira 20,000. Saboda haka da ya je ya ce barayin nan sun biyo shi da shi da yayansa suna harbe suka samu suka gudu, amma da bai yi ne ya faɗar abin da ya faru ba, amma ganin yanzu an kawo shi gaban hukuma kuma ya ga bayan da zai yi, shi yasa yanzu yake buɗe baki yake faɗa gaskiya. Ka yi mana bayani da bakin ka. Abin da ya faru, na yi noma bana sosai, to kuma sai taki na yanki, ina fita Abuja ina sana'ar ba da magani, in na samu kuɗi na kan zo. Ok, abin da ya faru, Alhaji Awolu na sama na ce ya ban taki, ya ce in saurare shi. Bisani bayan ya ce in saurare shi, sai na sake tare shi ne mai tuni, sai ta in kwantar da hankalina, ba ma kuɗin taki ba zai ban abin da har zan yi sana'a. Na ce mai ta yaya? Ya ce ba an ce ba ni jituwa da babanmu ba? Na ce mai ya ce to zai sanya a ɗaukai, ai na san me ke tsakanin su, ko na ce mai Kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye. In saurare shi na ce mai amma in dai gidanmu za a ɗauki mahaifina ba zai taɓa shigowa ba. Ya ce saboda ni, na ce ba zai taɓa shigowa ba saboda ni na san me ke gidan, fannin shirin gidan. Sai ya ce in bar shi da wannan zai ji da komai. Bayan haka ya je Musawa ya dawo shi da baban gida, nan bakin rafi suka same ni, ya ɗauki 20,000 ya bani da layu guda 6. Da ya ban wa'annan layu guda 6 ya ce shi bukatar shi in bi ta cikin gidanmu ta kofar gida, in tsallaka katanga kawai in aje su bayan gida. Sai na ce mashi to shi kenan. A gaskiya tunanina ban tunanin wa'annan layin za su iya karya wani abu ba, amma na aikata. Bayan haka kwana 2 da faruwan sanya layin, misalin karfe 8:30 na dare Litinin, aka zo aka ɗauki mahaifina karfe 8:30 na dare. Ina kwance gidana, ƙannena suka zo su biyu da Hasiba da Saratu suka taso ni, suka ce min an ɗauki babanmu. Sai na je na taso
Nura wana da baba Lau kanan sai muka yi gabani da Nura muka tankaro gidan. Bayan mun haura garinmu daidai wajen wata kuka kafin mu iso jikin gidanmu sai ga su wa'annan barayin sun fito daga kan iyakar gidanmu, sun fito sun sha gabanmu da yake sun ga hasken fitilanmu. Shi baban gida na gane shi saboda shi ke cewa mu koma, kuma na tabbatar da shi aka zo aka ban wa'annan kuɗin, kuma fitila ta haska shi, wani abokin shi ya hasko fitila ta haska shi, na gane shi. Da ya ce mu koma wasu na ku kyale su iso, wani kuma na kokarin halbin mu, ni da wana sai muka ruga. Da muka ruga muka rabu sai suka kyale shi suka biyo ni, da suka biyo ni kuma sai na samu waje na kwanta, suka zo suka wuce suka duba ba su ganni ba. Abinda na sani da farko kenan. Bayan kwana 2 zuwa 3 aka yanke network. Da aka yanke network na je na samu Alhaji Awali gida aka ce baya nan. Na taho kan hanyar dawowa garinmu sai na gamu da shi ya dawo unguwa. Sai nake ce mai kaga an haɗa baki da ni ka bani kuɗi 20,000 da layi. Ban tunanin za su iya shirya wani sihirin na gidanmu ba. Amma ina jin tsoro tun da an ɗauke sabi zan mai doma kuɗinka. Sai ya nuna min cewa maganar nan idan na sake ta bayyana to rayuwata ta ƙare, abinda kawai na sani kenan. To da aka kama ni washe gari dalilin gane cewa na san wani abu, mun yi faɗa da wana akan kuɗin kasuwa. Na ce ban kuɗi in yi kasuwa, ta ce ba zai bada ba. Sai nake ce mashi kada Allah sa bada, ni ma nan da kwana 3 akwai wanda zai ban kuɗi 200,000. To da wannan magana ya yi amfani, ya je ga mu 'yan sanda akan abinci kan ina zan samu wannan kuɗin, na san wani abu. Da suka zo 'yan sanda mata suna bincika ta, sai na nuna masu ban san komai ba sakamakon waccan barazanar da ya min ta rasa rayuwata. Daga nan kwana 3 an yi a baya beli na ba a bada ba, aka wuto da ni nan Katsina. To da na zo nan na fara shan wahala kuma ina da ciwon anta, sai kawai na faɗi gaskiya abin da na sani kenan. Maganar rashin jituwa tsakana da mahaifina. To kaji kai a Alhaji Awolu, a fara da kanka ka yi mana bayani, ya sunanka? Alhaji Awolu Magaji ne, gidan Bukka Disi. To gidan Bukka Disi. Ka ji abin da yaron nan Hamza ya faɗa game da sace baban shi da aka. Bani da wata alaƙa da shi, duk wanda ya shahe su ban da wata alaƙa da shi. Me yasa duk garin Disi duk Matazu bai faɗi kowa ba sai kai? Wallahi ban da wata alaƙa da shi. A'a, kai dai ka faɗi gaskiya. Bani da wata alaƙa da To shi. shikenan, mun gode. Kai ma haka ne? Na? Kai ma baka da alaka da shi? Ai ni da wannan din da wannan din yake da ban da alaƙa da su. To mun gode, ku je ku zauna. Nawa ne suke nema? Miliyan 2 suka ce. Ku je ku zauna. Habibullah, masu kallon mu kai tsaye kaddi ku shafa'a, ka zo mana kai. kuna tare da gidan jaridar Katsina Post. Habibullah da kuke gani, Habibullah Sani ɗan shekara 28 da ke zaune a unguwar Rafin Daɗi da ke birnin Katsina. Ya ƙware ya shahara wurin satar babura, amma dubinsa ta cika lokacin da ya je wani hotel wanda ake ce masa mai samari African Hotel a gidan Dawa. Wani bawan Allah ya ajiye mashin ɗinsa kuma ya je ya ɗauka ya buɗe ya sace mashin. Lokacin da muke gudanar da bincike mun yi amfani da kyamara wacce wannan hotel suke da ita, kuma ta dalilin ta Allah ya bada nasara muka ga lokacin da wannan yaro ya zo ya buɗe a wannan babur ya ɗauka, kuma wurin zuwansa ne, saboda haka an san shi an gane shi, muka kama shi, kuma an samu wannan babur wanda kimanin kudinsa ya kai naira 150. Amma lokacin da muke gudanar da bincike ya faɗi abokinsa wanda kuma suke wannan harka tare da shi, Abdullahi Hamisu, ɗan shekara 26 da ke zaune
a unguwar Masanawa da ke birnin Katsina. Shi Abdullahi da kuke gani sana'arsa shine yanka mukullai. Ya samu yana da wannan fasahar kowanne irin mukulli zai yanka ba, saboda haka shi yake yanka masa mastaki da zai wannan harka, kuma shi ya haɗa shi da dillalai waɗanda in ya sato babur zai ringa zuwa yana kai musu suna siya. Akwai wani Shamsuddin da ke kofar 'yan daka wanda yanzu ya ruga muna neman shi, shi yake kaiwa irin waɗannan babura idan ya sato. Habibullah ka ɗan ƙaraso, ya sunanka? Sunan Habibullah ya sanar da So shekara ka nawa? 28. A ina kake da zama? Sofar kasuwar a kan dali. To gashi an kama ka da laifin kaje Samari Hotel ka saci babur. Roba. Haka ne? Haka ne. Dama ka daɗe kana wannan sana'a? Wannan shi ne na farko da na fara. Saura kuma fa? Ina da sana'ar da nake. Shi Shamsuddin sau nawa ka sayan masa da babur? Wannan shi ne na farko, kuma shi ma wannan shi ne nuna mai shi saboda ban ma san shi ba ne. To mukulli fa? Makulli can muka samu makulli. Ni da abokaina. Kai da abokanka? Ba kai ɗaya bane kai wannan sati? Ni akwai kin yin mutum biyu da suka gudu. Da waye? Da Muhammadu da Abubakar. Shi ne ake ce masa Abu Lele? Da wancan mai suna Sunday? Sunday ba, shi ne Muhammadu. Shi ne Muhammadu Sunday da Abu Lele. To yanzu gashi ka ajiye gemu, ba wanda zai ɗauke ka a matsayin wanda zai irin wannan sana'a. Me za ka ce wa matasa 'yan uwanka waɗanda suke irin wannan harka? Zan ce masa Allah ya shirya su masu bari, amma ni ma ina da sana'a da nake yi, dinki nake kuma ina da shagon da nake yi. To me kai kan neman abin wani? Kaddara ce Allah ya riga ya rubuta cewa dole sai na yi wannan abin a rayuwa. Sata Allah fa ka kirawo. Alkur'ani fa cewa kai da barawo namiji da mace a sare hannunsu. Me ya kai ka? Kaddara ce da rayuwa. Kuma muna fatan Allah ya sanya mu za mu gode. To madalla mun gode, je ka zo. Abba zo. Masu Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara samun wata gagarumar nasara ranar 17 ga tare watan da goma gidan jaridar da Katsina misalin Post. karfe 9 na dare, inda muka kama wannan bawan Allah da kuke ganin shi, Muhammad Lawal, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a kaɗaga kanka, wanda yake zaune a unguwar Fegi da ke Daura. Muhammad Lawal watannin baya da suka wuce mun taɓa kama shi lokacin da ya haura wani gida ya kwashi wayoyi a cikin wata mota da ya fasa a wannan gidan, wanda kudinsa ya haura naira miliyan 10, kuma har yanzu bai san annabi ya faku ba, ya koma satar mota. Abin takeici, abin haushi, bawan Allah da ya je ya dauke wa motar nan yana gadon asibiti on admission, an kwantar da shi. Ya je ya dauke masa mota kira Toyota Camry 2000 model, wacce take shuɗiya ce mai namba ENU 531 RJNA FIU, wanda kudinta ya kai kimanin naira 900. Ta wani mara lafiya mai suna Hassan Abdulkarim. An kama shi kuma za ku ji daga bakinsa. Ka yi ma masu kallo da sauraron mu bayani. Ya sunanka? Sunana Muhammad Lawal, an haife ni a Fegi Fatas Daura. Abin da ke faruwa, akwai wani last case da muka zo, ba zan ta umarcewa ba, na wasu wayoyi, inda wani yaro ya kirawo ni, na je da mota na aka ɗauki wayoyin yayan shi na gidan inda ake ajiye wayoyin nasu, muka tafi aka ajiye su. So ban san cewa, na san yaron shi ke tsaron shagon baban su, sunan shi yayan nasu sunan shi Abidi. So bayan nan kes ya taso, aka gano cewa wayoyin ai daukan su yayi, cewa sun samu matsala da yayan nashi. Da muka zo kes headquarter, aka zo ana ta kes, aka yi investigation, sai zama da cewa an rike mota na cewa ni ai tana nan da ita, ana investigation ita ma sai an gama, ba za a bani ita ba sai an gama investigation.
so a haka last week na zo nake ta kokarin yadda za a abba ba na so mu ringa jan magana a baya. Wayoyin nan da ka ɗauka a ina aka same su? a wajena a mota. A gidanku, a ƙarƙashin benen gidanku, kuma ka ce wani ne ya ɗauka? Ba na so mu ringa jan magana a baya, ka faɗi kawai abin da ya kawo ka. An gama so da ya tukuna wancan case a ina aka kai ka? Case ɗin wayoyi a ina aka kwana yanzu? Ana kotu, ana case. Ana case a kotu. Alhamdulillah. To kuma case ɗin satan mota yanzu kuma fa? Lokacin na zo a bani motan ba a bani ba, ni kuma kawai mind ɗin ta raya mun kawai ima in je kawai duk wanda na gani kawai na ɗauka in ci gaba da amfani da ita. Haka dokar ƙasa ta ce? Na gani ni ma na ɗauka, ba haka ta ce ba. Cewa idan ba ni da mota sai kawai duk ta wanda na gani in je in ɗauka. An samu mana abba kala. To yanzu kai baka san annabi ya faku ba, ba za ka daina wannan abin da kake yi ba. Sai ma kaina ina so haka din in bar wannan abin kuna ba, kuma ina fatan ko jama'a ma za su taya da adda. Wani lokaci har wajen malamai mun je ko wani abu da mama na cewa idan kama wani abu ya faru da ni ko kuma idan na sa raina ko zuciyata ta raya mun kawai in yi kaza, to idan ba kaza din ne ba kawai. Yanzu kai ita zuciyarka ba ta da birki, in kawai ta gaya maka duk abin da ta ce maka shi kake yi, to ai ko kana cikin matsalar rayuwa. In dai har zuciyarka za ta gaya ma abu saboda kawai kana so ka hau mota, saboda ni ma in kana so ka hau mota waye mana, in kana so ka hau mota ai neman kuɗi za ka yi ta hanya mai kyau, ka tara ka hau mota. Na nema din nashi kai aiki tukuru, amma ba ka je ka ɗauna wani ba abba. Abba sau nawa kana zuwa nan? So biyu kenan ko sau uku. To mun gode, ka je ka zauna. Ina sojoji da 'yan sanda. Ina an kwaɗin kaɗa ko an kwaka? Masu kallon mu kada ku shafa kuna tare da gidan jaridar Katsina Post kai tsaye a headquarter rundunar 'yan sandan jihar Katsina wurin gabatar da masu laifi daban-daban. To ku dan matsa ku a kai ka zo nan, kai da wannan yawa to matso, yawa to kai ma matso. To waɗannan bayan Allah da kuke gani ba soja bane da ɗan sanda, wannan su ake kira sojan gona, kuma ba wani abu suke yi ba illa su yi wannan shiga, su hau motar su ga ta nan a baya Golf 3 baka, suna yawo suna fashi da makami. Fashi ne aikinsu, kuma sun yi a garuruwa daban-daban, sun yi a Kafur, sun yi a Malumfashi, sun yi a Abuja. Kuma wannan ma abin da ya faru shine sun tare wani bawan Allah, suka kwace masa babur boxer. Akwai Yahaya Armayau wanda ake wa lakabi da kofur, dan shekara 35. Yahaya yawwa. Akwai Bashir Isyaku wanda ake wa lakabi da soja, kamar yadda kuka gani yana sanye da rigar sojoji. Shi kuma wannan kofur na 'yan sanda. Sun tare wani bawan Allah a wani ƙauye da ake ce masa Mahangi a ƙaramar hukumar Kafur. Lokacin da suka zo a mota ƙira Golf saloon baka, half dress, wato sun yi dress rabi da rabi, kun ga ai it's not complete. Kuma in sun tare ka za su ce su 'yan sanda ne, ina an kwaka.
yawo daga sama in sun za su buga maka ankwa su kama ka a matsayin su jami'an tsaro ne. Lokacin da ka razana abin hawanka sai su ɗauka sai su gudu da shi. Saboda haka sana'ar su kenan, kuma dubun su ta cika sun zo hannunmu. Sun yi bayani ba ma wancan ba, ka ajiye hannunka. Ranar 9 ga wata sun tare wani, shi ma sun yi amfani da wannan, wani Usman Sani da ke zaune a ƙauyen Yarubori a kan hanyar tsiga zuwa kurin gafa, kuma suka tare shi suka kwace masa mashin ƙirar boxer wanda kudinsa ya kai naira 200,000. Kuma sun yi bayani suka ce wannan Nura Abdullahi dan shekara 19, Nura daga kanka mana, sun ce wannan riga ta sojoji ka ce shi ya baka ko? Riga 'yan sanda shi ka ce shi ya baka, to shi ne dalilin da ya sa aka kamo Nura. Amma sun yi bayani sun ce sun yi a Abuja, sun yi a Malumfashi, akalla ba kasar ba sun karɓi babura guda 4 a waɗannan wurare da na lissafa. Ka sunanka? Sunana Yahaya. Ya ɗan yi gaba. Yahaya wa? Yahaya Armayawo. Armayawo. Shekara ka nawa? 35. Me ya sana'arka? Ina tuƙin mota. Yanzu kuma fa? Yanzu an kama ni da na karɓi mashin. To ya kuke yi kuke karɓa? Wanda muka karɓa a mahangi, mun dawo daga Zaria, na kai fasinja na dawo, ni da abokina Bashir gashi nan. Sai muka ga mashin jikin motan Dangote. Sai mun gota motan haka, sai muka ce a wancan mashin kamar ya ɗebo mai ne zai kawo musu, saboda karfe 1 na dare. Sai muka yi kwana, sai na ce ma Bashir mu sa kaya mu je. Muka sa kaya, suna zuwa suka ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne, ba zai ba da mashin ba. Su sakamakon na cire hankof ɗin nan, sai na ce mushi sauka ka ba mu, sai ya sauka sai ya bada. Hankof ɗin ina ka samu? Hankof ta Bashir ce. Mu je ci gaba da ba mu labari. Da ya sauka ya ba mu, sai muka ce ka same mu police station wadda take a sabuwar ƙasa. So da ya san ma ba wata police a sabuwar ƙasa, sai ya ce waɗannan ba 'yan sanda ba ne, sai ya tawo police station Kafir. To a inda aka kamo mu kenan, saboda mu mazaunan Kafir ne. Bincike kai bincike, aka zo aka same mu a gareji, aka kama mu. Aka tambaye ni riga ta 'yan sanda ina na same ta. To riga shekaran da ya wuce ina tuƙin motar makaranta Abuja. Muna zama tare da wani ɗan sanda Azam, abokina ne. Sai ƙarshen shekara na Disamba ya yi tafiya, so sai ya riga na tafiya kafin a yi hutun makaranta. Shine sai ya gurin haɗa kaya haka, sai ya manta wannan rigar da hula kenan a ƙarƙashin irin tsakanin gadonmu na kwanciya da bango. So shine ranar da zan tafi nima kuma ina shara zan tafiya, sai na samu hulan da ita wannan riga. So ban bashi ba, na taho da ita. Shine ha muka zo muka kai ga aikata wannan abu. Sai ita kuma rigan soja wadda mun je biki Adama last year tare da ni da Nura Abdullahi. Aka je in group, aka ɗauke ni da motata, aka ce in zo mu je Adamawa biki, nawa za a biya ni. Sai na ce to ai ni ban san angon ba. Sai ya ce ba damuwa mu tafi, idan muka je duk abin da za a yi za a sallame ni. Sai na ɗauki motata, shi ya gaba, na bi shi da following day, na same shi a Zaria. A nan muka ɗauki waɗannan sojoji muka tafi. Ni ina da motata mai kiran Golf, shi kuma ya tuka angon yana da 4-6. So ni na ɗauki mutum, baya na sa 3, gaba na sa guda. Shi kuma ya ɗau angon da kayayyakin shi na aiki a cikin motar shi, da sauran abokanai suka tafi. Allah ya kai mu garin Adama, suka sassa kayan su na ma'aikata, su sojoji. Ni kuma ina da rigan wannan wando na da yake jikina.
da takalmi. Sai Nura Abdullahi yana da doguwar riga shi ma manyan kaya haka, sai ya ɗau wannan riga a cikin kayan shi ango sai ya saka a ciki, sai ya mai da babban rigan shi a kai. Har muka gama wannan hidima muka dawo. Da muka dawo sai na ga rigan nan a jikin Nura, sai na ce mishi, Nura ya aka yi ka toma da black, saboda shi ango muna ce mai black riga har da mp3. Sai ya ce da Allah kyale shi. Sai na ce to ba damuwa, saboda ban san yadda suke da Nura ba. Nura ya ɗauke ni ya haɗa ni da shi. So da ƙarshe dai in yanke bayani, ango har ya kai ga biyo Nura garin kafur zai anshi riga da mp. Ya zo ya karɓi mp, Nura ya ɓoye riga. Sai wata rana bana manta, ranar Lahadi na kai fasinja Zaria na dawo Malamfashi, sai na ɗauka fasinja daga Malamfashi na koma daidai kafur kusa da shagon shi. Sai na tsaya, akwai wani mai shayi opposite ɗin shi, sai na je karɓan shayi. So na bar mota na a buɗe, sai ya ɗauki wannan riga wannan ta sojoji a ɗaure a leda, sai ya jefa a mota na. Da ya jefa a mota na riga ni ban sani ba, because ya sa shi a seat na baya. Na ja mota na tafi gida, sai yake kira na a waya cewa kai na jefa ma rigan nan a cikin mota. Sai na ce wani riga? Sai yake cewa rigan sojojin nan. Sai na ce a yaya? Sai ya ce ko ni ko kai, saboda yana hawan mota ta shi ma ya tafi aiki. In na gaji wani lokacin in ya gaji sai ya dawo min da ita, ni ma in hawan tafi. Sai na ce a yaya? Sai ya ce ko ni ko shi wanda ya ga mai rigan nan ko a waya kira shi mu bashi. Sai na ce ban da haƙƙin bashi riga saboda ban san shi ba, kai ka san shi. So a ƙarshen bayani na ke. Daga ƙarshe sai kuma kuke amfani da rigar yawwa. Daga ƙarshe ranar da muka dawo daga Zaria, Nura bai baka riga don ka je ku yi fashi ba? Nura bai bani riga don a yayi. To alhamdulillah, har kaga ka fidda shi yanzu. To shikenan, mun gode. Da kai tambaya. Ina kake samu Hancock ta Bashir ce. Shi kuma Bashir yanda yake yin bayani. Bar Bashir ya bayani. Bashir ya aka ka samu Hancock? Masu kalamu kuna tare da gidan jaridar Katsina Post. Akwai wani abokina, ni na zaune a Ibadan. Akwai wani abokina soja ne MP, lokacin yana Maiduguri, dan kankara, ya dawo gida bai da lafiya, sai aka wani kes a kafur. Da aka wani kes a kafur shine haka na mai lafiya ya je rarrafa, ya je ya kai kes a kafur, sai je ɗaki na ya kwanta. Da lokacin ne ya ba Hancock ɗin a ɗaki na, shi kuma lokacin ya koma Maiduguri. Shi ne ce duk lokacin zan je Ibadan in tafi da Hancock ɗin in kai mai ita can. Na ce ba zan iya zuwa da Hancock ba daga nan zuwa Ibadan. In an tambaye ni in ce ita zai bani kwabar leda. Na ce duk lokacin da ya dawo ko yaro ne ya aiko ya zai ɗauka, ya kira na Asabe. To shi ne tana Asagalan da ya je ya gani, shi ne sai da Hancock. To kuma muke fita wannan aiki da yaya? Yanzu akalla kun yi sau nawa? Ni akalla tun yanzu ban fi wata ɗaya da dawowa ba. Akalla daga ina ka dawo? Daga Ibadan. Daga na Mahangi sai na Malumfashi sai na can wannan gari. Na Abuja? Yana zuwa wajen Tsiga. Tsiga wanda kuka tare wannan ba. To kai bayani mana, ka ce kun taɓa yi a Abuja ba? Sai ba da shi ba ne wancan. Shi ma na tashi dawa, shi lokacin ma ba ma uniform, saboda an yi shi farkon watan 12 na shekaran da ya wuce. Mun yi shi a ƙasa ne ma, lokacin ban da mota. Kuka kashi mashin? Muka an shi mashin ɗin wani yaro, sai yan okada suka biyo mu, ni na gudu, wancan suka kashe shi. Wayo, ka ce kai ma ka tsallake rijiya? Sannu, mun gode. Ku je ku zauna. We are done. This fake soldier police, which to some of us is the lead. He didn't say it in English, summary, but he spoke in Arabic. He said it in English. Yes. Bari mu zagaya domin nuna muku wasu daga cikin kayayyakin da aka kama su wa'anda masu laifin da aka gurfana a gaban 'yan jarida yau. Wannan motar da Abba Kala
ya sata wadda ake zargin shi da shi, sai motar golf wadda wanda ake zargin masu impersonation, ma'ana shigar sojoji da 'yan sanda suke amfani da ita gurin yin fashi. Ga ta na mota mai kirar golf kamar yadda SP Gambo Isa ya ambata. To ga fuskokin masu laifin nan inda za a mayar da su inda suke tsare a hedikwatar rundunar 'yan sanda. Sannan kuma ga janaretocin da ake zargin ake kai ma 'yan bindiga man fetur da su, kamar yadda aka gabatar da shi wanda ake tuhuma. Sannan kuma ga kayayyakin maye da ake zargin wani wanda ake tuhuma yake kai ma 'yan bindiga. To duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri kai tsaye daga hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina, kuma muna godiya ga duk wanda suka kalle mu suka ba da gudunmuwarsu a bangaren comment, da ma wanda dai ba su samu suka kalla ba, da duk ilahirin masu bibiyar mu muna godiya, da fatan za a yi sallan juma'a lafiya. Sunana Sadiq Bindawa da na gabatar muku da wannan shirin kai tsaye.